daga can. Wannan wani ƙungurmin daji ne tsakanin jihar Niger, amma oga a haka yake biyo wannan hanya saboda ko babu komai dai ya ga yaya ciro ma umaru daga zamfara ga nasu direban madina da su a na kasa gaba daya sun shigo dajin kore kare irin wannan yanayin yadda wasu sassan Najeriya take faruwa. Shugabanni kamar babu shugabanni a wannan kasar tamu. Irin yanayin inda muke gani muke ke faruwa. Babu shakka injiniya Rabi Musa Kwankwaso da gaske yake yi, so yake yi taimaki Najeriya, taimaki 'yan Najeriya. Babu shakka da 'yan Najeriya sun san me kudiri da burin injiniya Rabi Musa Kwankwaso. Wallahi babu shugaban da za su zaɓa da ya wuce injiniya Rabi Musa Kwankwaso. Gashi ya shigo cikin ungurmin daji, yana tafiya a cikin wannan dokar daji. Ina ganin yanayin inda halin da hanya take ciki da